بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. يوم أسبري ترجع وطن سبر هجران الجبوت أياد الريهود دا أربعين دا بيارا إشرين تشيدة واتن تاقواس شكرا تجبو بيو دا أشرين دا أكو كرامان تاين الله يكيمو بلاتيا دري بلاتيا دير در عم شاد إذا مفارة تلاوان القرآن حرزوا قرفي دايا نوم الله ربا مدى عذاب الدنيا دا عذاب الآخرة يزبا ربا مدى مصيفة دا أكي سوء أسوي ومن القرفي دا يجي دون البركة القرآن. Allah ya bar mu da zumunci da ƴan uwanmu na Afrika kasa 53 mu zauna lafiya. Allah ya riba mu da yaki don albarkan Qur'ani. Al-Qur'ani mai tsarki, babu wani littafi mai tsarki sai dai Al-Qur'ani. As-sura ta 2 aya ta 234 muna ta maganan aure, muna ta maganan aure. Kuma malaman duniya sun ce akwai wata mu'jiza da Annabi yake da shi. To mu ba mu yarda ba mu'jizan Annabi al-Qur'ani gaskiya a saura cewa Annabi ya sa hannu ruwan famfo hannunsa ya zama ruwan famfo yana zuba ba mu same shi al-Qur'ani. Annabi ya kira da moye magana da shi mu ba mu same shi al-Qur'ani mu ga shi al-Qur'ani ya kira barewa ya zance da shi wannan duk dai ba mu ga shi al-Qur'ani. Ya warkar da idan sayyidina Ali a yaki ya fadi ya dauka ya karkade ya mayar wannan Qur'ani mu bai gaya mana Qur'ani abin da yake fada mana kullun Qur'ani na ce wa in kuntum fi raibin bimma nazzalna ala abdina sai ce fatu a kawo kaman Qur'ani bai hude ya duba Qur'ani ba inda zai kawo sai wannan Buhari Muslim Tirmidhi Abu Dauda dun ya sake banda masu al-Qur'ani banda musulmi dun ya san ba zai zo da kaman al-Qur'ani idan kai laya da al-Qur'ani zai ci in ka rubuta zai ci in kai abin da aka kawo shi da shi shi ya fice shine imani da aiki da shi amma ba wani littafi da ke da wannan duniya gabaki daya kuma tsarin aure da tsarin rayuwa gab al-Qur'ani ya kawo ba wani wani da manta kada misali na su alaihi salatu na jin dadi kana da wadata Qur'ani sai yace ka samu wata mata ta zo ta shayar ma da danka ko yarka ka biya kudi ai nan wadata shi halal ne Qur'ani ya mutu wannan bai manta da shi ba wa ma kana rabbuka Allah bai manta saboda haka duk wani tsarin aure da ka zo bakara zaka samu kap inna abinda aka haramta ga suratul nisaa wal musanna ta gaurman alaikum zaka samu kap qur'ani na mana in gado qur'ani ka kap ya rubuta to me kake nema nan dai zo sai ce wallazina wa'anda yutawaffawna ake karban ransu minkum daga cikin ku mu'minai an kalbiran mazajen ne wa yazaruna sai suka daura barin azwajan mata wanda yana sun ya bar mata biyu uku hudu tara Qur'ani ya ce to matan me za su daga mutuwar mijin za su yi aure sai Qur'ani ya ce a'a ba za su yi aure ba ya tarabbasna za su yi dakon zama kaji tarabbasa ya tarabbasna za su yi dakon zama bi anfusihinna da kawunan su ba aure
arba'ata ashhurin wata hudu sai karawa ashara da goma kafin nan inda ciki za a gane azu qur'ani kagan jaiziya kagan jarzala shi ya halice ka ba ya turo maka litafi sai ce arba'ata ashhurin wata hudu sai ce wa ashara da kwana goma zata zauna bata aure ba shine ta kaba shine malami ake sa mata wasu layu ko kada ta riga ganin alhaji sirajin nan dawowa da daddare yawa sai a bata dan laya ta sa ta rataya kar a ganda kara bin to ki karanta kursi ya tudi komai ki karanta kursi eh duk za ta riga ganin shi ya zo yana mata magana ki karanta kursi yawa ya fi miki zama daya ko falaki da nasu فإذا بلغنا أجلهن إذن سن كي وطا قدر دقوانا قوم بسي عوري با فلاتنا حالكم باب لبي أكبر قوم زاجي أموان تدسورا سن فيما فعلنا تكين أبنى ماتن سكة أورا أي كتاوا في أمبوسي هنا دكونا سن أما فابل ما أروف من جو إن الله لا يعمل بالباشر بل ما أروف من جو من جو من جو والله الله بما تعملون duk abin da kuke aikata mu'mine na alqur'ani khadir Allah shi zai ba da labari in dai abin addini ba ta qur'ani kai ba to kai asara ko mu din wa la tanaza la qumma ma awwabtum bika min khalqatin nisa'i wa kalamtum bi anfusikum alam ba'u an لهم ستذكرونهن ولكن لا تواقدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعذروا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا sake kuma gurgurewa domin kai baka san kan doka ba yace to yanzu ai mazaje sun mutu sun bar matan su da yara kankanana da manya da tsofaffi da wane ne duk sun zauna ba magana masu ciki ake ba a sun zauna ta kaba ake wannan ta yi wata hudu da kwana goma shine masu binciken zamani suka ce dama ana gudun ciki ne to in an auna an gabatar ciki sai ta yi aure su falalu kenan an yi rikicin a Kaduna nan gaggagun ya ce to dai wanga za mu yi mu wanga za mu yi to ba amin bayan kuma suna cikin takaba wata hudu da kwana goma wala junaha babu laifi alaikum akan mazaje fi ma cikin abin da arrabatun kuka gito bihi da shi min qidibatin nisa'i na neman mata tana cikin takaba za a mata magana mai kama da kama mai kama da kama min qidibatin nisa'i na kan neman mata na aure shi ce qidiba wato huduba kaji huduba da bahaushe ba da a Allah dukan ai malam Usman babbala in ya kira sallah da asuba sai ya ji kaman zuma kunni na Allah ji gonsa kai ga kamewa ga girmama manya ke ma shi fi ya turo da nan ce biki da wannan ga wannan a ba yara baka girma ko ka bai ta kafa min kalli bace ne Qur'ani bai manta da wannan ba shine zai manta da wannan ba har wani ya yi tafiya wannan aw akanantum ko kuma abinda kuka boye fi an fusu Allah mata malam Usman ne wannan yake Allahu akbar Allah ya ji kansa Allah ya sa ya gama lafiya to kai da kana gana da ita ko to Allah dai dan kwana duka zo mu yi magana au akanantu na Mansur tashi mai wuri yazo mai wuri ne mai wuri ciya man yazo zama bai latti ba ya mun waya tun da zo yana zuwa ya akanantu in ji su malam galiko guda ɗaya ne au akanantu ko abinda kuka boye a maza fatsahu yafsahullahu lakum au akanantu ko abinda kuka koye fi an kusukun kana son matan amma baka ce kuffan ba
Qur'ani kaji ya bada mal kan shuru kana ce da to du'a Allah din dai lokacin da abin da yake dan ne ya kare don Allah kawo magana da wuri ina da wani alheri da nake son gabatar kaji Qur'ani wannan gaba maka ne kin da kace sai lawali sai risala sai waye ga Qur'ani na abin shi dalla dalla bai jin kunya kuwa in Allah la ya tahi ah wallahi bai jin kunya Allah zai yi bayani to ji kunya kai ne wa wai kai waye alim Allah tuni Allah ya sani annaku ku mazaje sa da sannu tazkuruna wannan za ku iya zuwa maku fito da shi a fili ke ba wani boye boye ba kin gama ina sani gashi Qur'ani ya kada sai ma yace alim Allah Allah ya sani annaku ku sa da sannu tazkuruna za ku ga ku fadi eh to ni ba ku sani ko mina wa fili nake yi ban munafinci to sarkin baka munafinci Allah ya ce to an ji kabada walakin la tuwaiduhun sirra kar ku alkawari da su aboki ce to don Allah don annabi duk yadda aka yi kaga aishi Allah na ka miki hali usman mai kiran sallah na zuwa mansur yana zuwa da dogon mota sana yana ta wani daga karatu don Allah dukkan su in sun yi kiwatar da su wannan girke mun alkawari Allah ya ce kara haka hadi Qur'ani kaji fiqhu Qur'ani illa anta qulu sai dai an ba ku izini qaulan magana ma'rufan bi jaw to wanda ya aure kaman kika ya huta wanda ya samu kaman kika magana ya huta dubi da kike warkiya kaman wata kai Allah dai mana dace ga wannan a ta fi an gwada shi to ko da ka aure hajiya ka san halitta ne Allah ce ba za ku wai ma dace wai wai yanzu da fa yanzu kuna karatu wai wai ko da bai sai da kai ka din ka sani duk ba ka sada bane aure kai zancan banza wai wai ka san halitta wallahi ba ka mana karatu dan ka ce haba bare ki mara ki da to wai kai da kazo arahan jiyan wallahi da bane in ya ce sa'a ya ce sa'a ai kasa da ne kai kaga dai abu ya maka kyau sai ka dauka kai kuma abin kamar sai ce kai babba ne sai da malaiya amin kaga ne sai ce walakin ladwa iduhunna sirran illa anta qulu sai dai ku ce kaudan magana ma dubon mai kyau ai yar babban gida ne yar gidan mamman ne wannan za ta yi hankali amma ba za ta azumu kada ku yi niyan kukudatan nikahi au kukulla aure hatta ya daga kitabu kaji kwana wata hudu da kwana goma ya kira su littafi wannan alkitabu ba na alqur'ani bane wannan alkitabu na kwana wata hudu da kwana goma kuma ya kira shi alkitabu domin umurnin a cikin alqur'ani yake sai ya ce hatta ya daga kitabu har sai littafi ya kai adana hu lokacinsa yanzu kaga wannan doka ba mai iziya ya kawo ba ba mai risala ba da kuma imran da ya dauko mai littafin nace kai bashi ina imran ka zo da tabi ne yace wa da mu ku yi sani annallahu haqiqa Allah ya alamu ya sani ma fi anfusikum abinda ke kanku abinda ka boye kana so ka aure ta amma a koye ka koye kana nuna kai na Allah ne Allah ce na sani fadaru ku kiyaye wa da mun kuyi sani anna Allah haqiqa Allah gafurun mai yawan gafara ne halimun mai jin ne kace la dola gale qulu in talaqati wan nisa ma lam tamassuhunna la tafarihu lahun أكيد. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره فساء بالمعروف حقا على المحسنين وانت اللي درس يا قال
inda miji ya koma ga Allah an ka an kai shi kabarin sa daga wannan rana ta shiga zama ba za ta yi aure ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 kuma za ta yi kwalliyanta ba za ta saba kajan kaya kaman buka ba bai ba za ta sa ajin kunne ba ba za ta sa ajin wuya ba wannan duk malamai suka shirya shi Qur'ani ya ce ta yi zaman ta ne ba aure ta yi wanka kullum ba za ce sai karshen wata ko sai ranka za ta yi wanka ba wannan duka magana ne na malamai na boka te adan ta mai kyau ta yi zaman ta aure dai ba shi sai ta gama wata 4 da kwana 10 ta ce yau wane watansa 4 da kwana 10 to shi kenan kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4 malam masir yazo aka ce an daidaita sai a daura aure kitan magana ta amma in kwanakin ba su cika ba Allah ya ce in an yi za mu haɗu Allah ya ce za mu haɗu wannan karatu ya kare ki sai ce kuma la junaha babu laifi alaikum akan ku mu'minai shi Qur'ani yana magana da mu'minai ne in talaqtumun nisaa in kun rabu da matan ku ma lam tamassuhunna falan da je dauko duk garin da ga aure bai je sakoci ba aure ba sakoci ya aka zo ba a daidaita ba rashin daidaitawa ya fi kashi 70 ba a daidaita ba kawai kwata-kwata tana fita ya dauko dogo a ce sai ganta gajeruwa kamar wada ake ke ne kuwa to in ba ji ba wa annan ke an nan ci wallahi ke ne to kullum kuje ina zama ta kuje da ashe da jiruwa ce ko kaga tsiya ta fara tashi ce an taba yi a wani gari ba zan fada maka ba amma na ga garin na ga abin wata mata aka yi yanzu sa annabi ya san abin kullun zanin ta har kasa ka san mutanen da suna son mace ta sa zani har kasa a daure a rufe aje tana yarinya adda ya sari kafarta shi yasa take rufe akwai katon tabo sai da aka daura aure sai ya ga wannan tabo yayi salati aje tace maka abin ka hada ka sada baka iya jirgi baka zo kogi ido ka ci a baka ka tuka ka sada shi kuma ka sada larabci ne ba Hausa bane ka sada ha ko baka tona ta bane amurin kasuwa sai ka sada kenan dawwa ka sada saboda aka to yanzu ya zo bata masa ba ita ma bata bai mata ba kuma ba wanda ya shafi wani juna ka ji wannan daya au tafaribu da kunna farila ko ma dunkule ta yi ilimin addini ta san komai aka ce a daura aure sadaki ba aka ce in sun ji za su daidaita aka kawo ta kalalo aka gama sadaki ya ce 300 ta ce dube ni da kyau dube ni da jika dan hodiyo nake ba jika dan hodiyo na ya ce 500 ta ce in kana batu kai batu wannan batu ranki ya nake ba wallahi baban za nake ba baba kabiya take ba batu ranki ya nake kana bada miliyan 2 wannan da yake miliyan 2 sai ya shekara 3 a lokacin ba a buɗe kan Qur'ani aw tafaridu la kunna farida ba ai yake musu wannan da to tunda yanzu kudin sadaki ya gagara fanni na biyu koko na biyu ba a sadu ba a daidaita ma a fahimci juna inda za a zaman aure ba ya sake tare to mati uhunna sai a jiyar da ta daɗin alheri shi ne mace alal musi wanda hannunsa ke da faɗi kadar hukwar gwadonsa wa alal muktari wanda hannunsa ya takura da ƙyar ake ci shi ma kadar hukwar gwadonsa yanzu ba a daidaita ba to shi kenan mai haɗe ce to ga miliyan da yake tafi mara hali ya bada 20,000 shin jama'a Qur'ani wannan bayani da yi ba mu gane ba alal sirajo ba mu gane ba to sai an mana iziya da risala da askari ni ba na faɗa da waɗannan ne kawai ga wannan abin da Qur'ani ya faɗe shi a buɗe yace malam tamassuhunna ma'ana masu ba ku haɗa jiki kun sadu da juna ba
aw tafaridu lahunna ko ba ku yanke musu farali farinatan sadaki ba gashi ba ku sadu da juna ba ba a yanke sadaki ba ba a kuma daidaita ba sadaki bai yanku ba kuma a sadu da juna ba kuma da kai kuma to hunna jinda su da Allah da Musa ga wanda ke da yalwa kadaru gwargwaron sa kai da ka ji an ce miliyan 5 wani ya bayar sai ga hankalin ka ya tashi shi bai naira 10 ba hurusa ita kuma kimanta da aka bata miliyan 5 an nakasa ta dun matsayin ta ya wuce haka wa alal muqtiri ga Allah ka bani wa alal muqtiri wanda kuma hannunsa a kunce yake babu shi shi ma kadaru gwargwaron sa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha mata an bil ma'ruf jin dadi ba mai kyau yawa to kin gari wannan abu ba to ba za mu bata ba kai da baka da yace to ba san ma da yace to ga 300 kayan ki kap da namiji komi ki kwashe ki tafi da shi killar din gidan kasan gidan kawai zaki ba mun komi ki kwashe Allah ya miki albarka ma hadu gaba shikenan haqqan dole wa kana nasu wa kana haqqan alaina yace haqqan dole Allah musulmi ne ga masu karanta Allah baya a gidan yake shi ne musulmi bai kawo ne zage zage ba shi bai kawo nan ba sai da ga amarya ka ana kwashe ka kun canje gida ne eh za ku je wa ina ne eh me ya faru eh ko me ya ruwansa eh ko me ke jama'a yanzu wannan bamu gane shi ba duk abin da Qur'an nake gaya mana bamu gano su mun rike ba to sai an to wannan shi tsoho shekara 40 ya kare bai gane shi ba sai bayan an gama na Qur'an sai wannan ya ce shi bai yadda ba sai zace malam mazari bai yadda ba dan Kasimu ya warware abin wane ne yaki duka kuma wannan duk a bata alqur'ani shi ga abin da Qur'ani ya gaya maka in kai ka tsira kenan kawai ba wani wahala ya gama maka shi kenan ya kare shi wancan kuma sai ka shekara 40 kana yi baka zama goni ba yanzu da muka don da zo na neman karatun na je wajen gumi na gabe mun ba sai na dawo na tafi wani malami a hayin banki da mashin dina shi ma na je na ga yana yi bai mun ba dama ka'idan karatun duk in ka je sai kai zama kai sauraro kaga irin dambel da yake yi sai adami su Allah ya kare don Allah ya ce akwai limamin tudun wadana ai dan tarabu nazo na zauna ya ce je ka dauko litafin ka kawai ina zama ce je ka dauko litafin jabaki ina ji ne ce yayi daidai na samu karatu amma an zo Qur'ani kuma sai hankali ya tashi akan shi Qur'ani yana cin mutuncin su amma ba sa kai me kace modibbo wa in qallaqtuhum min qabl an tabattuhun wa qad qaradtum lahum wa qad farantu amma kuma kafin nan ashe kun yanke da kunna gare su farida sadaki ki miliyan 3 ne kuma aka zo daki ba daidaita ba an zo daki wata ma a kalma ake rabuwa ni fa bana so a rika tattaka ni haka ni fa bana ta da wannan irin nan da maza ke walakanta maza a yi kaza ko a ce za a aike ni ko a ce zan yi wannan ni ba baiwa bace kaga kuke ne kuma da ma kakansa da sarki ne ba da masa wannan ba to kaga sai matsala ta gitta kiri ba zai gida wa qad faratun lahunna fariba an yanke sadaki
sai Allah ya ce to ba wani jaja tun da dari miliyan 3 ne fanisi bu ma farantu a bata miliyan 1 da rabi yayi ko bai ba Allah ya ce haka zan illa an yaquna sai dai kuma din mazan sun yabi yace ga miliyan ba sadaki miliyan 3 bane Allah ya ce a baki 1 da rabi to ga baki dai ma ga miliyan 3 da miliyan nan in su suka ce ita matan tace a saura da farar Allah kuma ko ita matan da aka bata miliyan 1 da rabi tace dube ni da kyau kai ka san gidan mu da gidan su Allah sai da ba gidan su ya bane na yabi ayya kuma kin na yabi ban bukatar komai bare ki duka nan me zan yi da sarakin au ya kuma da bibi yadi yin kudin da kai ko goga na miji Imrana sai ce ki tafi abinci kawai kudin ma miliyan uku na baki na kara miki ma miliyan biyu duk wannan kudi da nake faɗa maka an bayar bai kai mutuncin zaman auren ba domin ita ta samu auren ta zauna ya bi mata wannan dukiya wanda kuma za su yafi sadakin gabaki daya har ma a kara a karabu shine mafi kusa da takawa ga tsoron Allah wala tansawu falalakum anta bi fiqo bainakum tsakanin ku na miji da mace wala tansawu falala kullu na muku misali idan za a biya ki ka taba kaga group din nan fadiya gaba duk mace da take gana so da ko likita ko mai kula da wani abu nan ko mai jin wani abu nan sauran su amma a kwanta ayi wuta sai goga sai goga sai na miji wani ma saboda jaru ta karshe sai tare mana na shekara ne sai tsare nan ba wanda zai shigo ni go a aje masa giya kawai kama harka wala tan sawul fadala kada kuma man tafifi ko bainakum tsakalu inna Allah hakika Allah bima ta'maluna inda kuke aikatawa basir Allah na gani da yawa Allah na in sake tambaya akwai wanda bai gane ba akwai na ba ɗin gane a cikin maganar aure ya tashi kawai kai mumini sai a ce to abu da qur'ani an cewa abu da qur'ani abu da qur'ani abu da suratul baqara a abu da suratul nisa'i a abu da suratul ahzab ala sirajo fa zo kamar adalci a fasara ba wai a je wajen malai ya ce to maluma sun ittifaki a je ne ya maluma sun ittifaki Tura wanga akwai saki na sunna akwai na bid'a akwai na me to munan saki da Qur'ani ya ga mana na musulunci ya kuma ga mana ga hadda da ai cike fi fa ma ala salawati was salati rusuli wa qama lillahi wa nafi ana cikin maganan aure sai gito da maganar sallah wanda bai sallah kafiri kuma sallah yana da wani abu mai karfi wanda da malami da ba malami ba shedan na bitke su kaidan sallah in an shiga ciki ana so a bar tunanin komai sai dai Allah shi yasa ya kawo rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi a'udhu ma'ana sallah in an zo cikin shi ba a tuna kowa sai dai Allah shi yasa yace allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun sun kauda kai ba wani abu sai dai Allah to irin wannan sallah ne da kai sai ka ci riba nan duniya maka lafiya shi yasa da yazo sai ce hafizu kai gadi ka kiyaye ku kiyaye ku kare ala salawati bisa salloli kab salawat salloli gabaki daya ku kiyaye su ku kula da su in ka ce salloli ka dauki asubahi azhar la'ashar maghriba isha'i in a cikin satin juma'a ne juma'a ya zama kofin azhar yace ko kula da sallah a kula da sallah mai sallah bai lalacewa sai ce was salatil wusta domin sallah tana da daraja
sai aka ce wasu salatul wusta la'asar ne to inda kace la'asar ne shi la'asar ma kana iya dawo da shi barka ce la'asar azhar asubahi magriba isha kaga magriba dawo tsakiya asubahi ya dawo tsakiya inda kace wasu da tsakiya to ta zama tsakiya kenan a'a salawatu furulas ne jam'i ne dukkan sallolin nan ka kiyaye su wassalatu salla alusta kuntu khayru ummati aha to ai daraja shine usta daraja wa qumu lillahi kaiwa Allah tsaye qanici ne kuna tsare dokokin Allah saboda haka ma da yazo nan in ka kirga hafizu da salawatin da wa qumu lillahi qanitin zai baka harufan gabaki daya adadin rak'o'i ne 17 zai baka adadin rak'o'i 17 na sallah ma'anar raka'a kama guiwa shine raka'a in ba kama guiwa ba raka'a sujjada kuma da kai goshi kasa 33 ne alqur'ani alqur'ani 34 ne sujjada da mai sallah ke yi gabaki da daga asubahi har zuwa insha'i yana da sujjada dadde 33 qur'ani kuma haka yake ba ruwan mai buhari da muslimu da turmuzi da abu dauda da nasai ba ka ciki saboda ka in ka dauko hafizu nan kace 1 2 3 4 5 6 kana tafiya da su abin da baka bazon ka gane sai kai da tantar kaman da na samu kaman da muka hira da wani yace wai an ce annabi shekarun sa 63 hadisi ne ba da nace a alqur'ani duk wani annabi da Allah ya ambace shi waskur fil kitabi idris waskur fil kitabi ibrahim in ka kirga kalmomin adadin rayuwar sa kenan a duniya duk wani annabi ka dubi suratul a'raf kana iya bude min suratul a'raf ka dubi suratul a'raf zaka iya kamun aya wa zai kamun aya imran da kai da salim wa zai kawo aya a suratul a'raf yake ina jinka a aishi sahabi sai an bashi kaide da imran ga shi nan kuwa shine aya na 107 idan ka dauko da alladhina tabi'una rasulun nabiyyal ummi ba ga ummi na farko ba to kazo kuma ummi na biyu shine wajen aya 158 daga wannan ummi zuwa wannan zaka samu kalma 63 kirga mana shi mu gani daga wannan ummi na farko zaka kirga ya kalma yake fada mun kalma ji tukun kalma daya eh allazi bi biu uku hudu biyar shida kariya to cigaba mu cigaba da karatu Allah sai da mu cigaba da karatu muka ina cigaba da aikin sa mu mai namu ya mamun yace wa qumu ku yi tsaye lillahi a sallah qanitina kuna masu kaskantar da kai zuwa ga Allah wato an zo sallah ba a tunanin duniya misali da za a maka an dai boko ga su Allah sai da muka taso manya za a je gaban gwamna da an zo kafin a shiga sai a ce kowa ya je daje wayar sa ya ce Allah ka kawo wayar ka kai ma kawo wayar ka rubuta sunan ka sai aje in ka taba a karbi naka ba to an yi magudi ne kawai amma an sai ya kullun kana zuwa sai a ce okay kai ka san dokar kamar da wayar ta sale yawa to ka gani ma an fito da shi sorry ka gani shi ma a jere a gani ba su rado kai ma baban ka sarajo ya gani ka gani to in ka je wurin ko nutsuwa za ka yi cip ba ka jin hayaniya to haka ake so fiye da haka in ka zo sallah gaban Allah ka nutsu baka motsi baka jin komai sai shi kawai shi yasa in ka faɗa ya karba shi yasa ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu ku tsaye lillahi ga Allah qanitin kuna masu kaskantar da kai yaya 63 ka dauko wani hadisin banza ka kawo mana sai ce mai rago فَإِنَّ رَبَّكَ وَطَوْفَ رِزَالَ نَوْرُكُمَانَا فَإِنَّا قَمِنْتَوْفَ قُرُوا اللَّهَ كَمَا أَمَّمَكُمْ مَا لَمْ تَوْفَ
balle a ce ba sallah an dauke annabi ya dauke maka ai mu annabi ya dauke mana annabi ko a ce ka hada hadari yazo a hada isha'i da zuwa magruba da isha'i wannan na yahudawa ne Allah ya ce fa in khiftum in tsoro ya faru hanya akwai dan fashi akwai dan kinnafa akwai dan kwane ne ga sunan farinja da kuna tafiya ana sallah ana tafiya ana sallah ana gudu ana sallah au rukubana ko kuna kan doki ko kuna moto ko sama ko ka hau sama lokacin sallah yayi yi sallah ba ruwanka da duba kibla ba yi taba Allah haa qur'ani man jama'a ko ne tani kaman wannan kuwa yayi maka bayani rayuwarka kam kuma ya baka labarin ma lahira akwai kaza bai za amintu in kun koma cikin aminci fasqurullah ku ambaci Allah ku yi sallah wannan fasqurullah ku yi sallah ku ambaci Allah kama allamakum kaman yadda Allah ya koya muku kaman da Allah shi ya koya muku ba wanda ya koya muku sai Allah eh sallah Allah ne koya maka da fa dai ya haife ka ya sa maka suna Abdul Jabbar ai ya koya maka sallah ba kana kallo ina sallah ka fara yi kada yau ana sallah kai ma sai kai tun kana iya gane dai sai ka dungura kai shuru ka duru ubanka haka din an zo da kai masallaci kuna sallah sai ka tashi ka dubi kowa ya rubuta kana leƙa su ba mai ce maka ofa kaga kowa ya rubuta sai kai maka koma da gudu ka sake yi wace koya maka Allah ne ba ubanka ba har ka iya kan abin shi yasa ma da ka musulunta sai ce ukiri kuwa masallah yana yi yana amma kai ne masu a wurin tsohon ka da tsohuwa ka sallah kuma Allah shi ya koya ma sallah ya baka experience kula da sallah har ma sai kana talle ka ba tare da kwanka kai zo zo ku sallah asuba nawa ne sai ce biyu sallah azhar nawa ne ce biyar ne ka rage uku ne ka daito wace hudu ne yafi ne kama Allah makum kamar da Allah ya sanar da ka taba gani kai hakuri an kai ango da amarya angon ya dace a zagire ta yo malaki ba ma da ki da ma zai tashi anan wallahi malaki yo sai sani ta yake wannan larabci yace ma'ruf ne wannan wato tashi shi ma sallah ma'ruf ne domin sallah ya riga wannan da ka sani ko bai riga shi ba ya riga shi tafiya balaga ma kai sallah tafiya balaga ya riga sallah saboda kai shi sallah ma'ruf ne har da kana tambaya yaya ake to tambi ubanka ma kama Allah makum Allah shi ya sanar da ku malam takunu talamuna abin da za ka tambaya ku san shi lokacin da sallah ya zo 1960 ya zo sallah muna yara idan yaro ya zo yayi haka sai a ce da haɗe ba sai a tashi eh kabun kabun da ke son ce kabun thank you kabun in yayi haka sai a ce da haɗe ba sai aka ce ai a lafiyan bare bare wani dan kabun ya mutu ana aikin gawa aka ba ana gara kabari sai aka ganshi ya zama jaki ya ce la ilaha illallah tun da asan mutum yake bide kafin ya lafiyan bare bare a lokacin aiki ne sai aka ƙarya su ma lafiyan bare bare sai a yimbi wani mutum kaji wani mutum ba zai dinga ba wani mutum to waye nikira banza waye aka ake ta fada to duk ƙarya ce saboda haka sallah ma'ruf ne ta bakin malik sannan nan abu ne sallah shi anne ma bai kin kama sai dun sallah idan anna suna gano suka ga tawaga na zuwa jiya daga dabda ido sun ga rawani da takobi sai ce to ga sunan ce ga sunan Allah sa su shige shi ko musulmi da zai shige ba sai ya tsaya ko ba da ruwan sa sai a samu ri a gyara sai a zauna a yi sallah a ce Allah ku kawo kaza ku kawo kaza ana Allah Allah ku tafi an ce ka zo kai kana tambayan Hassan ma da wai ina sallah ka ji kai ina sallah ina rako in sa a to in ba raka ina sallah eh in dai ba ka mutuwa da rukun to ai ba sallah kuma wajibi
to ya sake dawowa wajen aure yana cewa mai modibo wallahi na ya tsawafa na mi ko wa ya karuna azawa jawu wa sayatun li azawatihim na jin ka wa sayatun li azawatihim mata anil alhawl ghayr alqiran wa ira kharajana fala tulaha alaykum bima fa'alti anfusikum min mahrum na gode Allahu azizun hakim dan kwana a rika nutsuwa fa hukuncin qur'ani ke wannan shine za a je kotu a ta maka barazana za a dauko risala za a dauko wane ne za a dauko Allah jigan mallan sadina ma da cin qur'ani mutumin lukoro yaje ana bada wata shari'a da daga waje sai jefo aya alƙali sai aje alƙalamin sa yayin sake karo aya yace mallan a shigo ai birkin ku muka launa nan shari'an ne ga baki daya sai ya bata ta kaka da ayan qur'ani yaro ne ya sato akuya tunkiya sai aka ce na sheda sai kuma tabba an kama barawo sai aka ce kuma yarinya mai akuya sai ta ce dan tani sai aka ce ai da ba zai sheda ba sai ne daga waje jefu aya alƙali ya fassara yace shugo ciki ya sake kawo wani sani ya buga yace dauki akuya to ga ka kawo wani ne sheda murin ba ta bashi qur'ani shine littafin yace wallazina yatawaffawna wanda ake karbar ransu minkum daga cikin ku mu'minai wa yazaruna kuma halin su mu'minai suna barin azwajan mata to wasiyatan su wasai cile azwajin ga matan su mata an su zauna su ji dadi ila da haulin zuwa ga shekara guda ta gama wata hudu da kwana 10 a ce ta fita ta bar gidan ko na haya ne ko gidan gado ba na ta an raba gado bai fado dakin ta ba dakin da take Allah ce ba yin haka a fatta ta shekara guda hankalin ta dawo jikinta a bari hankalin ta dawo jikinta tana ji da ayatul lahi dinta yau kuma ba ayatul lahi to kuma gashi an gama sai kenan sai Ibrahim su zo ce to sai ki fita ba ta kaban ki a kare da wanne za ki ji jama'a ku ji qur'ani sai ya ce a wasiyatan yayi umurni li azwaje ce to mata na faga ne ban sani ba zan tashi ko ba zan tashi ba ko ba da nan sai sun shekara guda shekara guda za su yi anan cip mata an su ji daɗi ila alhauli zuwa ga shekara guda gaira ikrarin ba tare da sun fita ba ba fi da su ba mata nan ba su gama ta kama gidan gare ka san nan da ba da su wai ba da su ba ta ba su gama ta kama to sun gama mai gida ya ce ka su gida su yi zaman su hankalin su ya kwanta fa in kharajna idan sun fita da kansu fala junaha alaikum babu wani laifi akan ku jama'a ba ku gane karatun ba ne mun gane fi ma fa alla cikin abin da suka aikata fi an kusihin na kawo su min ma'ruf na alheri Allah bai murni da shari ta ce ya ce mai gida dai atin lahi ya ce mu zauna shekara to ni ina da inda zan samu zauna da yana da sauran su in lokacin da karba gado kuma na zo amma ni na kwashi kana na tafi ba wanda ya matsa ba kwalle mata ba wani addini ba da musulunci a musulunci kuma babu wani littafi da zaka waye sai alqur'ani wani hadisi na warkar da kai yahudawa ne biki na war mata ka ji qur'ani kawai ka samu lada kuma ma da ka waye malami na magana da kafa da hajji a shi kai ma to zanana a shi kai ma malami amma in ya zanka dungule ne wallahu al akwai malamin tare sarajin banu rukun nan da kuje juma can wajen sarkin musulmi ne sunan wurin ne can cikin gari can inda gidan sarkin musulmi yake ne eh a da masallaci nan kudur gidan sarkin musulmi la ilaha illallah amma yau daura wurin da shugaban kasa ko a wurin can wajen kusa da makaranta din nan a kuma da shi masallaci mene ma baka tafi ba idan ka je daga Hambala kan miƙe kana tafiya masallacin zaka dosa
Bangor, eh? Yahara, thank you. God bless you. Yahara, thank you. So Bangor, what did you do? Tak punya kunci nak kerambani apa pun lah. Eh, angkau ini mulai tu malam ini merawang ke ni. Kau ni mesti tersihir je nak kusada alam ayat, ke alam macam ni. Dan di kasih itu tu nak saya buat itu bayan. Asyik alam mana ni aku ni. Ini kai. Karena tu malu kesan jauh. Yang sunan kado de tersihir ni biu ana ini ada. Si kau ni dah nak biar dia tua. Kau mah ana jadi ana bola one, saya dua bola two. Alam ayat, kasih kasih saya ni kemana? Dulu mungkin ada saya nak kau dekat. Saya pun mungkin apa, saya pun ada. Jadi kalau cuma sih, kamu ada mah house ini, kamu ada nanti terfikir sendiri sih kau ni. Lu nanti bawa macam ni sih. Asyik ada, kan nanti kan ni cawan ni sih je popular tu nanti dekat dekat. Nanti ada dia punya, ada punya. Ya kan, mah tu awal dia kusguri. Ada orang nak, asyik kasi tu mana kamu? Saya tak kumpul mana kamu? Alam, kata kata, okay tu. Shi ne mutumin dutsen ma da ratan nace zan je dutsen ma sai tara malaman izan ya ce kar ku je ya ce billahi allazi kada ku je ashe ina da nazo da qur'ani zalla ranan nan ne dutsen ma qur'ani haka ne yake ne karatu nace duk mai ilimi yazo duk wanda ya san shi yayi karatu gani ne karatu ne kada na da muka zo da aure gidan abban muzari ne ce wa zai zo ka rike qur'ani kaman ka rike qur'ani ba malam bala ka zo bace wallahi na ga ya musu kansu nace da sun ga da Qur'an sura kaga to haka suke sai su yi babban riga da rawani su cika gurin nan duk da kansu suka cika gurin nan kowa da shi ne take da abin da suka sani shi yasa ya ce an gane shi eh haka ne tamba yace wallahu Allah azizun buwari ne hakimu gwanin sauran aya guda biyu ina jinka walala maqallata samata wan bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin mudallaqati wajja aka sassake su mata kenan mata un adan zai yafa musu ruwa bil ma'rufin bayan an sake su ga zafin saki ashe ga miliyan uku kyai wani abu a hanya hakan ya zama dole alim mutaki ne ga masoran Allah yanda kudin in kuma ba kudin sai a yi ta gaisuwa daga taimakin san komai da komai ne jiya ma da kyar maka karya yanzu zatin Allah Allah ya mamu lafiya Allah kai mana rawar talauci duniya da lafiya ya ce menene kadhalika yubayyinu Allah lakum ayatihi la'allakum ta'qilun Bajar dengan kapal Kabalaka yubajjan Allah Lakumu Ayat Hila Allah Kutakilun So mungkini pun jili Tundaga maganan awli Da akad awku Harzuwa nan Damiti Tundaga wa in adaga Lilla zina yukuluna min nisain Tarakus arba aja ashkurin Watushini aya Nadari biyu da 26 zuwa aya na 242 Allah yace kazalika yubayyinu Allah haka yake Allah yana bayyanawa lafa yubayyin yana bayyana ba wai yana boyewa ba balle wani yace maka magana yubayyinu Allah lahu Allah na bayyana muku ayatihi dokokin sa la'allakum wataqila taqiluna za ku hankalta ashe daga wannan ayoyi na maganar saki aya na 226 zuwa na 242 komai na aure an gaba maka shi kuma dalla Allah ya maka shi akwai abin da ya rabe akwai ma abin da har kamar duniya ma ba za ka yi aiki da shi ba kai dai ka san shi da shafin ka ba sai ka aure ta ka ce ba ka so ba sannan ku yi kici ko to kun ba haka bai samu ba kaga ba ran da za ka yi aiki da shi amma ka ga hukunci saboda ka kuce aure na Qur'ani idan kana so ka dada ce ka bar Qur'ani idan kana so ka ci gaba ka kama Qur'ani abokan ka je ke sai ka zama alƙali kai abin nan a ce ka san kun wani alƙali Isa loko ko aje mu daya diploma zai je daure mun dan garin mu abokina nace in ka je ka ce Malam Usman dan gunguna gashi shi in ka je kawai da karshe ka ce masa haka ina shiga kasuwa ne ce lafiya da abu abu ya ce a'a
mallam sun manta ina ka san shi sun mallam sun manta mun bai san nan ce kace ni nace kana da shi ke daure ka a makarantar ma in ga gagara mun muke fara masa karatu ya zama da dalilin cewa alƙali ne mai daure mutane ina ba mu san cewa alƙali ne daure mutane yace a mallam ba ai karatun ba karatun na qur'ani yawo na can kuma wanda suka yawo su ake cewa masu kirki su gali ana kiran su jahilai idan sun zace eh mahalla ta karatu to ku zauna sanan ka ji jahili shi zai yi gaba baka da tsalla kuma na addu'a dan uwana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab Allah kenan rabbana innaka ja'ilun nas li yawmin la rayb fi inna allaha la ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النير ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاغفرنا مع الشاهدين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النير ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير ربنا فرق أن لا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم تأوي